alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan channel ta mu suna kan computer da Hausa. Idan baka subscribe ba da Allah ai subscribe, sannan kuma ai like din wannan bidiyon inda yawa da Allah share kai. Yawa kamar yadda muke ci gaba da karatun mu na HTML CSS, yau insha Allah za mu tashi ne akan yadda zaka buɗe hoto da yake akan device ɗinka, ma'ana da yake a computer ko akan wayarka. Duk da yayi suna gaya muku a tutorial ɗinmu na farko cewa idan kana so zaka iya ma wannan web development ɗin a wayarka. Na ba da sunan application da amfani da shi ga wanda ban sani ba ko ba su ji ba ko ba su kalli wancan ba. Ga sunanta Unwriter free HTML editor. Kuma wannan ita wannan ba lallai sai kunna data ba, inda ka dauko ta Play Store to shikenan zaka run ɗinta offline ma ko da yaushe kuma ka yi wannan ɗinta. Saboda haka yanzu za mu tafi akan wannan ɗin. Idan ka so ka display ɗin image yana da tag guda ɗaya, kuma shi ma tag ɗin ba shi da closing tag. Wannan tag ɗin shine image tag. Wannan wannan tag ɗin ake amfani wajen display ɗin image. Sannan kuma idan ka so ka display image, misali shi ka sa wannan, ta yi baka faɗa mana hoto zai buɗe ba, to za ka amfani da src. Me src shi yake nufin source, ma'ana mai source file ɗin sai ka sa file ɗin. Sannan kuma idan misali a ce online ne sai ko duk baka da data ko data ka ce ƙarfi ce sanyi kai sai hoton bai buɗe ba, to da akwai abin da ake amfani da alt. Ma'ana shi alt ɗin nan me zai yi, shi zai display ɗin rubutu a maimakon shi. Misali ko a wannan naka bai ba, misali display some text ana, to wannan a yadda ake jera su zaka zo image to sai ka ƙara source, sai ka sa equal to, sai ka ƙara waɗannan. idan ka sa su sannan sai ka zo ka sa alt, sai ka sa equal to, sai ka sa display. to duk za ka ga wannan idan muka shiga wannan ɗin. to shi wannan shine syntax, syntax ne yadda ake rubuta, ne yadda syntax of display image. Wannan shine syntax ne yadda ake rubuta. Za ka fara da emg, sannan sai source ɗin, sai ka sa source file ɗin nashi sunan abu, sannan sai display abin da zai yi. Kana gama wannan shikenan, kawai sai ka yi wani za ka ga hotonka ya yi display. to yanzu za mu je mu gwada. Yau za mu dawo editor mu, gashi already mun riga mun shigo da shi. Ga hotunan namu wanda za mu buɗe ta nan kenan. Sannan kullum na koyar da different folder, idan misali folder ma wa a nan take ba, to gashi sai ka zo nan za ka fara yin exclamation mark, gashi ta fito sai ka danna enter. Ka danna enter ga ya generate wannan abu. Let's say bari mu canza wannan, misali display image. idan ka yi da ce bari mu sa _ image display, sai ka fito daga nan. idan ka fito to sai kana so ka yi import din image din, za ka zo sai ka sa emg. kana sa emg ga ya generating source din da kuma alt din. da ka zo source, let's say a source din image, misali anan gurin muna da waɗannan, misali bari mu sa wannan 00, misali wannan din da jpg din nan, kun gan shi 00 da jpg gashi nan ya fito. sannan sai alt din, misali sai muna so sai muka sa image display. yanzu sai mu run din shi, sai mu danna Ctrl S, sai mu koma directory din ga wannan, ga index din, sai mu da click akan shi. ga display din kun ga buɗe, kun ga shi 00, kun ga shi 00, kuma nan ma ga shi ya buɗe. to successfully mun display din shi. sannan kuma misali zan nuna muku yadda abin art ne shi. misali yanzu sai muka zo a image din nan, sai muka cire wannan p din ta nan gurin, sai a save din shi, sai ka dawo nan, sai ka yi run. to kun gani image display ya fito, ma'ana mai wannan alt din da muka sa
na wancan to shine to saboda mai image din bai running ba, to maybe idan kuma a normal browser ne saboda rashin data ko wani abu to za ga wannan alt din ya buɗe. Wannan shine amfanin sa yawwa. To sannan ko idan kana so kuma ka buɗe image shi ma dai misali image daga different folder ba a wannan folder yake ba, za ka koma directory din misali sai aka ce let's say pictures, so maka this 9 we want to open it, just click properties, you see it's a JPEG image, you see the location, you copy this and 9.jpg, then paste it here, Ctrl V, then you write /9.jpg, you see alt, you see this is same time, it's a different folder, you see baru misalnya ini current folder, ini misalnya current folder. So abin da sa current folder saboda shi wannan da kun ga direct ba sai mun sa wannan ba saboda mu yana cikin folder mu, amma shi wanda yake ba folder yake ba ko shi da mai daga wani wajen shine za mu sa gaba ɗaya wannan din nashi. To yanzu idan kai run din shi Ctrl S kada wannan kai refresh, ga inda sun buɗe, kun ga ɗayan ga ancin shi kuma duka sun buɗe. Image ɗin guda biyun da muka buɗe shi wannan shine wancan, shi kuma wannan shine na farkon kenan, wannan 00 shi kuma wannan shine. Sannan kuma let's say sai kana so ka ɗan zagaye shi saboda wannan bai wani abin kyau ba, za ka iya zuwa nan kuma ka sa style is equals to sai ka sa border radius ya fito, border radius let's say sai ka sa mata 10 pixel kenan, sai ka zai ka copy wannan gurin, copy wannan haka shi Ctrl C sai ka paste din shi a wannan shi Ctrl V sai ka save din shi. Don Allah da kan ran yanzu wow, to kun yi an samu kana anan gurin kwanoni idan su to yana shi ne effect na border radius. Sannan kuma za ka iya ƙara border normal misali kada da wannan gefe, kada gefe sai ka sa ba a gaban wannan abin ba a gaban shi ba, a gefen wannan tafiya ce bayan wannan semicolon din za ka ƙara kawai, za ka sa da suke border misali sai muka sa misali 3 pixel black gani ya fito border 3 pixel black, sai muka feshi Ctrl C sai mu pasting din shi, a nan Ctrl V sai ka save, Ctrl S sai ka zo sai ka yi haka. Ok to kun ga border ma ba ta fito ba, 3x border 3x solid, kuma gani ko wannan ne era din namu. Solid black border, let's see it. Mai don da bodojin namu sun fito, ka border nan ta zagaye saboda haka yanzu border radius din za ka iya kai ta kwana ne da ke fata a 50 mu gani ya yi wanda yake an sashi a 50, kun ga yadda ya zagaye. To wannan shine yadda aka display din image din da yake a cikin computer ka. Sannan kuma insha Allah a next tutorial za mu yi bayani akan kuma yadda zaka display din image din da yake a online ko wata browser ko waye, shi ma kuma za mu yi wannan, shi ma kuma wannan is super easy, ya ma wannan sauki.
domin shi wancan just one click za ka yi, wanda maybe sai ka je ka ɗauko nan ka ɗauko nan ka ɗauko nan. Shi wancan requires an internet connection, saboda haka sai kana da shi. Sannan ga masu yin amfani da waya kuma za ku iya yi, za ka ga image source ɗin kenan na hoton ka da ka je image ɗin, amma ta file manager ko ta file ɗinka za ka je sai ka sai ka danne shi, sai ka press long press, haka zai fito da wajen detail, sai ka dana detail, to za ka da location ɗin da sunan shi da pass ɗin shi, maybe da gpg ne ko png, yawwa duk za ka gani. Sannan to ina ganin zo karshen wannan tutorial ɗin yau. Da Allah muna fata waɗanda ba su yi subscribe ba, da Allah a yi subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin next zuwa insha Allah za mu zo da wanda ya fi wannan. Sannan kuma muna ƙara muku godiya maras iyaka. Mun gode sai an jima ku.